Akwai abin da mata har yau har gobe ba za su sani ba, kuma ba za su taɓa sani ba sai sun miyar al'amuransu ga Ubangiji. Da yawan mata sun sallama ma duniya, da yawan mata kuma sun haƙura da duniya. Hakika mata sun san cewa za a mutu, amma kuma mu'amalarsu ba ta gamsu da hakan ba. Da yawan mata so suke su rinƙa rayuwa irin ta maza. Bacin dududu rayuwar mace ba za ta wuce shekara 30 ba. Mu kuwa rayuwarmu aƙalla za ta kai iyasin shekara 50. Mu kuma rayuwarmu za ta kai aƙalla iyasin shekara 50. Kuma kenan mace duk zamanin da za ta yi iya na shekara 30 ne. Shi ko namiji kuwa iya gudu ruwansa aƙalla iyasinsa iya gab shekara 50. Kuma kenan mun ba su tazarar shekara 20. To ta yaya baiwa Allah za ki ce za ki iya rayuwa irin ta namiji? Dole ne za ki sha wahala. Dole ne a koda yaushe za ki kasance cikin baƙin ciki. Dole ne a koda yaushe rayuwarki za ta zamanto mai tagayyara. Dole ne a koda yaushe rayuwarki za ta zamanto cikin baƙin ciki. Dole ne a koda yaushe